kan biya uba in ji yara. Wai ni me yasa in ana wannan zazzafan update din babu me tagin dina ne, wai laifin me na muku? Tuntuni ina kwance. Kai jama'a, sai yanzu da safiya Allah nan da dumudumin sa na ga labari, dumu alheri. Tura ta kai bango. Ashe wannan bawan Allah Best Choice ya fito ya baraye magana. Wannan episode din shine kura ta tsinke mai kare ya kama karansa kawai. Kura ta tsinke mai kare ya kama karansa kawai. In ya ce a'a lalle karen zai sha wahala. Kalubale gare ku masu maza akan TikTok. Sayyadar mu na sa mata suna ya bi ta har lahira, sayyadar yan iska, ba tunda an ce mu ne yan iska. Sayyadar mu ba uwar ɗakin mu ta fito ta kwance, wallahi din mai miji yi mishi ram, in ba haka ba yanzu a yi baki. Kun san abun gwalgare ta, tana fitowa za a samu mai tsautsayin da zai shige. Shi dai wannan bawan Allah rabon a gazal manurin sace tetrandin Allah sarki, bawan Allah haka bani tausayi. Tsautsayi wai zagin mahaifa, tsautsayi wai fada da mai gari ran sallah. Ashe ana cikin alheri dumu ni mai muna ba mai tagin dina. Ashe wannan lamari haka ya faru. Kai jama'a, ba idda, kun san ita dama ba ta idda. In an yi magana ta ce sayyadar manzo, Allah shi isarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai an yi miki shari'a da shi, ki gama iskancin ki. Ke ba kya laifi, wanke laifi ce, ke ba kya laifi, masumiya ce ke. Yan TikTok da an yi magana za su ce ai hassada ake miki, to ina kudan yake bare romansa. Ni ba zan fa fasa shiga lamarin ki ba. Lokacin ina bala'in yanki saboda tsananin ƙaunar da nake miki, ni fans ɗinki ce. Lokacin na rantse da billahi azimu nonuwa ba su gama cika a kirji na ba. Nake satan wayar yayata lokacin ana yayin Blackberry farkon fitowarta. Nake kallon ki ana zagin ki, kina wannan raye-rayen lokacin. Kina Sadiya Haruna ki ana zagin ki, ne kisan ko a fim na fi son boss, duk wanda ba a kauna ni kuma shi nake so. Ana zagin ki, ana miki zagin ƙara dangi, ni ko ina ba mutane an sa ashe zaki dawo kaina, ban ci miki ba, ban sha miki ba. Ni ko da na gama ɗaukan hauɗi na a TikTok, wallahi ba na shiga wanda bai shiga gona, wanda bai shiga tawa ba. Saboda haka ba fa zan kyale ki ba. Wanda nake zuwa ina comment suna ke baki damu da ni ba, ni ina da to na damu da ke. Da baki damu da ni ba ai ba za ki dinga saka ni a cikin kalmar bakin ki ba. Ai duk wanda ya ce tukunyar wata ba za ta tausa ba, tasa ta bar ko dumi. Wallahi mai kashi a gindi baya hangen na wani. Ba ke ba sai har kike saka voice ina kina gwaikwaya. Ai kin dinga kenan. Sai kin ga dogo, kin ga karami, kin ga gajere, kin ga dogo. To me amfanin aure irin naki har kike ma wasu gori kina wai ba za su aure ba? Sai ya da yan iska ki ina naki auren. Wannan tsohuwa kina ganin ikon Allah. Ko da yake kin ce ke yarinya ce, dan a duniya Khadija ce kawai na Khadija ta girme ki. Kowa antini a wurin ki. Ke dai tsufa ba ki a kaunar shi. Kuma na rantse da hurmatul dini wal islam, tun kafin kare irgan dangi nake ganin ki kina raye-raye lokacin kina tantagirai iskancin ki a Instagram. Ana wallahi mutuwa aure babu kyau, amma na rantse da billahi azimu da aure irin na sayyidan yan iska gwara Allah ya kashe ni a haka. Kin ga abubuwa kala-kala da doguwa da gajera da sharbebiya, yanzu duk girman wannan aba har cinya. Masha Allah alaiki, ashe kin bar mawata. Allah sarki Best Choice. Rabon wahala wai auren miji shi dadde. Ai kenan. Kai dadi Alfachas, ai ku dinga tagin dina, ku dinga tagin dina. Ai kenan.